Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a yan uwa barka da fatan musulmi kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. Yan Nijar sai in ce barka mu naji an ce Muhammadu Isu an ba shi kyauta wadda aka kai shekara da ta kai tara ko huce nan ba a samu shugaban ƙasar da ya yi abin ƙwarai wadda aka ba ita ba. To amma anan ni ban ga haka ba. Ba sabili Muhammadu Isu ya yi aiki ba ne cikin ƙasar shi ya kyautata yan mulkin shi aka ba shi, no. Abin da ya hana a bara ta can kwanan baya saboda ba a samu shugaba ba wanda ya ɓarar da dukiyar ƙasar shi ƙasar waje, wanda ya ma ƙasar waje aiki ya bar 'yan ƙasar shi cikin wahala irin Muhammadu Isu Afirka. An ɗauki lokaci sai wangashe shi. Ba a samu shugaban ƙasar da tura suka ci amfanin shi ba. Faransai ta yi aiki ta ci arzikin dukiyar shi kawo shi, to shi ne ya kawo aka ba shi wannan kyauta. Ba wai sabilin ya ma ƙasar shi aiki ba ne, mi yayi mulkin da ba ka da incin magana cikin shi. Mun koma ana magana demokarasi, Nijar babu demokarasi saboda ba ka da incin magana, da kayi magana an daure ka. Yau ina demokarasi kuma na tsari laidizan wanda ya yi kullum cikin wahala aiki me, amma wai an waye gari yau wai shi aka ba wai kyauta wanda an kwashe shekaru ba a samu shugaban da ya kamata ya cancanta a bashi ba. Sai yanzu aka ba Muhammadu Isu ita me sai fasa sai fabre, saboda shi ne ya tara rikin kasar shi, ya tara rikin fefilkin shi, ya raya wata duniya. Sai sai aka ba shi ta saboda sun ci arzikin shi ne, sun kare da shi, kenan ka hanyar ta bar su ce ya yi abin kirki. No, an reality Muhammadu Isu bai mana Nijar komai illa kisan da Nijar inda yi. In ba mulkin Muhammadu Isu ba ina kake ga dan adawa kullun daure, dan adawa kullun yana daure saboda yayi magana. Duk wanda ya magana an kama shi an daure, kuma a ce wai demokarasi yake. A ƙarshe kuma shi da kanshi magana yake wai yayi mulki na demokarasi yayi, kuma ya sauka an yi zabe lafiya ya bada ba jayayya. Ina aka mulkin demokarasi Nijar ina? Allah taimaka. Amma mu an barka bane gare mu. Nijar asara ce muka yi ba wai kaɗan ba, saboda dukkan arzikin ƙasan babu, an kwashe an yi tahi wani wuri da shi. Me amma a ƙarshe wacce ake wai ya yi aiki ma ƙasar shi har ya ci kyauta. Ina ne ya musu aiki dai har ya ci kyauta, saboda yanzu gashi za ya tahiya za su yi asara. Kenan tunda za su yi asara gashi za ya tahiya, sun san da cewa bakin gwalgwado sun ci abin da suka ci, ko ma kyautar me suka bashi har ya cikin riba suke. Kenan bari su bashi wannan kyauta su gwada ma duniya cewa ya yi aiki. Wallahi Muhammadu Isu ba aiki ba, kashe ƙasa ya yi. Kuma wa alaikum salam, sun ji daɗin aikin shi, zan haka suka bashi. Me sino tun da ya hau Nigerian bai cikin abin da ke wahala, toujours on sufur farkon kuma shine a ƙarshe ya dawo ce wai ya ma ƙasa me ya la hawla wala quwwata illa billah.